sir. Mon, how are you? Fine, sir. Roman Allah. Wannan yariyar nan da aka kawo suspect nan da ta ƙi magana. So nake ku arrange min file ɗinta mu shiga mu mata wasu ɗan tambayoyi tare da kai. Okay. Ina so yi mata tambayoyi saboda kai ma ka ga yanayin da aikin yake. Okay, sir. Yi shiga mai sallah zai zo sallah. Allah ba da sa. Arrange min file ɗinta kafin. So ki kwantar da hankalinki ki nutsu da kyau ki gaya mana menene yake damunki wala Allah mu za mu iya magance miki matsalarki amma wannan shiru da kika yi ba za mu fahimci menene yasa kika aikata irin waɗannan abubuwan da kika yi ta aikatawa ba saboda haka ki daure ki gaya mana koma menene da farko dai ma menene sunanki dan Allah ana miki magana ki bude baki ki magana ana so a taimake ki kina mana yanga ko sai na duddura miki ashar ne ba ka ji ne shine wa waye tsaya menene ya ba tsaya shine wa me miki kuma zauna tsaya shine wa me miki waye shi Allah bai kai alƙawari idan na faɗa maka abin da ya saka bi mu hakkina. Insha Allah amfanin 'yan sanda kenan su bi mu hakkin duk wanda aka zalunta. Menene ya miki gaya min? Suna na Fatima Abubakar. Ina son da iyayena ungo Fondora. Ina kudi yake yanzu nan muka ina kudi ba na son jin kalmar babu dan ka furta ta mun hango ka tuntuni ka to da kabai ka to da kudi ina kudin da ko sai na kai ka ne tuku kai ka ba da umarni a dauko mana kudi Alhaji ba ta ina kudi zaka ba mu kudin ko su kudin na wanda dauko musu jakan nan bana kawai Shine. amma fa kudin na mana kadan Alhaji kudin ne ya mana kadan muna son kari hakuri kudin nan fa ya mana kadan karkada ai ka shi gwarzon wannan tsohuwar Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba! Ke! Abba! Umma! Abba! Umma! Wannan na je? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hanya ta. Abba ka tashi umma! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ka san da yake bullet din namu daidai ya rage mana dama Kaga wannan ma ya kare. Umma ki tashi! Abba! Ke! Allura. Ato. Tunda
tunda bullet ɗinmu ya ƙare gaba mu ko abinda nake so a samu a mata allura saboda ita ma aikata ke ba ki da lafiya ne za a miki allura. wannan yana da daya daga cikin su uku da suka yi mu allura. Wannan shi isa yi mu allura don da alamar shi ne babban su. Go down, go down. Kai! Ni yanzu tun da ina da wannan kwalin zan je in shiga harkar police da wannan kwalin nawa. Yanzu na fahimci abin da yake nufi baba. To wallahi abin da nake so na ja kunnen ka da shi ka san halina ban da kyau. Duk ran da bakin ka ya kubuta ka faɗi sirrin mu wallahi sai na ma aiki. Wannan harkar da muke yi ne kawai ni na gaji na dina ta. Ban gane ka dina ba, wace harka ce ka dina? Ni na dina wannan sana'ar kashe-kashen da muke yi. Da sace-sace na dina.
saboda idan yanzu na ci gaba da yi Allah ya sa mun tsoron 'yan sanda kuma ni ba na ƙaunar in je in shiga sel saboda har in police suka kama ni na san kashi na sai ya bushe. Tsoron 'yan sanda? Amma wai wannan magana da Allah an tambaye ka da gaske kake yi ko da gangan kake? I'm serious, maganar nan da nake gaya ma har cikin zuciyata. Ni amma ma mamaki kake bani. Kawai saboda tsoron 'yan sanda mu ma ko sana'a muke. amma ba shi aka yi ka aikata irin wannan abin. Kana matsayin hukuma ɗan sanda mai kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu, ya za ka aikata irin wannan abin haka? Gaskiya yalla bai sai yanzu nake nadamar abin da na aikata wannan yarinyar. Tsoron 'yan sanda da shiga sel shi ya sa tuban dole. To amma abin da ita yarinyar ta faɗa haka ne gaskiya ne? Tabbas abin da ta faɗa gaskiya ne, ba ƙarya a cikin shi. Tabbas gaskiya ne saboda ni da ni rikakken ɗan fashi. Daga ina? Wayo. Daga ina? Na fito kasuwa ne. Na fito kasuwa ne. Ku yi haƙuri. Kar ku kashe ni. Kar ku kashe ni Allah. Da Allah. Ba yanka shi ya kamata. Kar ku kashe ni. Kar ku kashe ni. Kar ku kashe ni da Allah. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. To ina na kan hanya? Gashi nan. Ga duk dukiyar nan a cikin nan gurin. To ina koji. Na bar muku. Ina koji. Ina koji. Shegun ne. Bashi. Ya, Ka san me? sai ka faɗa. To ka san yau fa iya wannan kaɗai aka samu. To kawai sai mu tashi haka mu ɗan yi maneji koya. Gaskiya ne wannan. A tashi? A ba mu da muke da bukatu. Mu ƙara baza sabga ko a hanyar nan. Na san ta jere da To wai mutumi na wannan karan ina kuma za mu fita aiki. wai kai ka ce daman ka zo? Mu muna nan gun muna ta jiran ka kawai ka bin mu? Ai ka san yanda halin sa yake. Ina nan kawai wannan harkar da muke yi ne kawai ni na gaji na dena ta. Ban gane ka dena ba, wace harka ce ka dena? Ni na dena wannan sana'ar kashe-kashen da muke yi da sace-sace na dena. Saboda idan yanzu na ci gaba da yi Allah ya sa mun tsoron 'yan sanda kuma ni ba na ƙaunar in je in shiga sel saboda har in police suka kama ni na san kashi na sai ya bushe. Tsoron 'yan sanda? Amma wai wannan magana da Allah an tambaye ka da gaske kake yi ko da gangan kake? I'm serious, maganar nan da nake gaya ma har cikin zuciyata. Ni amma ma mamaki kake bani. Kawai saboda tsoron 'yan sanda mu ma fa sana'an muke yi. Abin da nake so ka gane, mun yi makaranta tun daga firamare, sakandare, mun je jami'a mun gama komai har digiri mun yi muna da kwali, amma fa ba mu samu aiki ba. Wannan kuma abin da muke fa mu ma shine aikin mu. Akan me zaka ce ka daina ko? Gaskiya ne. Ai ba wannan tambayan ma ya kamata kai mai ba. Shin in ka daina me za ka yi? Mun yi primary, mun yi secondary school, mun yi university, muna da kwali a hannunmu. To menene zai sa mun nan nemi aiki mun rasa? Ni yanzu tunda ina da wannan kwalin zan je in shiga harkar police da wannan kwalin nawa. Na fahimci abin da yake nufi baba. To wallahi abin da nake so na ja kunnen ka da shi, ka san halina ban da kyau. Duk ran da bakin ka ya kubuta ka faɗi sirrin mu, wallahi sai na ma aiki. Kai ka sani. Ka gaba shi. Da Allah zo mana. Tunda ka daina saboda tsoron 'yan sanda. To ina akwatin nan namu na virus din nan da muke wa mutane, shi nake bukata. To kun fi kowa sanin gun da aka je aka boye su. Yana nan a gurin. Wai tsaya. Magana nan da gaske kake yi? I'm serious.
amma abin da nake son da kai ba fa abin da ya shafe mu da wai ka daina ko wani waye ina so in gaya maka mu za mu zuba da kanan za mu ga yadda za a yi da mu. Ka san ni ban da kyau duk ran da ka tashi tona mana asiri danyen aiki zan ma ka sani. Dan ba wai ka shiga aikin yan sanda ka zo ka dinga kawo mana wani farmaki. Da ka san me? Ni ga nan ma ku anya ba asiri akai mar ba. Anya ba asiri akai mu ba. Ya san yana da tsoro me ya kai shi shigowa harkan nan ta. Ba magana tsoro ba ne ka san me nake so da kai? Zo mu je mu dauko akwatin nan dan raina mana ma ba zai yi. In yace zai tona mana asiri sai mu buge shi wallahi gaskiya. Amma yanzu na tuba na daina na dawo ceton al'umma. Tabbas ka ci amanan yan sanda. Amma ita wannan alluran da kuka ma Fatima wani irin allura ne haka? Wata irin allura ce wadda take gusar da hankalin mutum, takan sa mutum ya shiga wani irin yanayi da dinga aikata abubuwan da ba su bane, amma kuma wani lokaci yakan dan sa mutum ya da hayyacinsa, wani lokaci kuma nan sai ya koma ya ci gaba da aikata abin da ba shi bane. Yanzu in ana so yarinya ta dawo hayyacinta ya za a yi? Dole sai an je an nemo wata allurar an mata sannan ta dawo hayyacinta. Amma baka da imani kuma baka da tausayi. Yana ina shi alluran, ina za a same shi? Na san yadda allurar take, tana da nisa can a wani waje da muka tona rami da abokanai na muka rufe ta a cikin wani akwati muka aji, amma ban san ko su sun je sun ɗauke wannan akwatin ba na allurar. Amma ka san inda take? Amma kuma mu uku ne, in dai biyun nan ba su je sun ɗauke ta ba, tana nan a waje. Ina za a samu sauran biyu? Suna ina su? Ai ban san yadda suke ba. Aku sai ka sani, dole sai ka sani ko a ina suke. An gama kure ni, na taɓa zuwan ma a fusace. Alaikum salam. Ke, fito da tabarma, kawu ya zo. Ko sallama ba za. Me yadda tabarman nan da munafiki aka musu? Me yadda ita? An zo da munafiki. Dan iska ma da ranar sa. Idan ka samu kawu yaya na can gida, na tsohon gida, ka kare da ya mun shi ka zube. A'a, me yake faruwa? To wancan gida, yau za a raba gidan can. Ko hudu mun riga ya bari Allah ya ji kansa. Kuma ya fi yadda da ni. Kai duk banza, sai a raba gada. Ya isa. Macucin banza. Ya isa nace muku. Macucin banza. Ba za ka bari ba kenan. Da gidanmu ne nan. Babu wanda ya isa ya zo ya mana abin da ransa yake so. Duk abin da muka ga noma a cikin gidan nan zamu ko ka da ja. Ni wan mahaifinku ne, kuma ko mahaifinku malam yawo Allah ya ji kansa idan yana yin abu ko cutarsa akai na sa baki na ce kai malam yawo bari zai bari. To bari ka ji in gaya ma billahi lazi la ila ko duniyan nan za ta taru billahi lazi ba wanda ya iso ya raba wannan gadon wani. Rikicin gado. Kar ka nema ka tunzura ni kai na fi ka bar shi mutunci. Ni kake zaki dangatan uwaka? Ni kake zaki? Saboda in kana harzuka ta sai in dau ice ko dau wani katon bulo in rusa maka. Sauya ku da mutum mana gaban mu ma mutu balle ko wani. Kai da zaka gaya masa wannan fa iskancin ba rana bane da shi. Karki mun ganganci. Ni yanzu akwai ni ba na rike da Allah mun tare da wannan. Ma billahi ladi tantini da na mutum. Gida ɗan wanka ne fa. Ina gado a ciki an raba mana ba kowa nashi. Naga tun farko fa ke nema kike ma da an baki dama da talikin dau gidan da kin basu. Gidan ubanki ne ko gidan ubana? Rikicin gado. Ya kamata a raba a kusa da nauyin nan akan. Nauyi ne fa akan ku, gado nauyi ne akan ku, ya kamata a raba kowa ya huta. Turka da tashin hankalin wannan gida ya hana su raba abin da ya salwanta, kuma sun hana abin da ya halatta a samar da shi a lokacin da ya dace. Daga kotu nake. Rikicin gado. Yana da gaskiya ai yana dan zuke zuke. Guguwa da kura idan sun haɗu ba a iya bambance karfin su, sai dai aikace kadai ake iya gane bambancin su. Kana ina? Baban ya ne baro. Dan Alhaji ba dan tsiyar ka ba ko mutuwa ce ta je gidan da babu ai hakuri za ta yi.
To me za ta dauka? Rikicin gado. Gidan ubanki. Wai wacece ma? Gidan uba kai to ya da gidan ma yake naku me kuka tsinana a gidan da har kake yi mun mun tsinana abin arziki mun dauko kikin girma tsintuwa ta girma a gidanmu kaga mun tsinana abin arziki wanda ya dauki nauyi Adams Boy mashirin wannan shirin Jamilu Dan Kuda labari Adams Boy rikicin gado kai zan ba yajin aiki wallahi zan ba digara za ka ci ubanka wallahi za ka ci ubanka afa mana kun dame ni ko ana ni bacci wai yanzu na ta ne a gidan wai fa akan rabon gado ne suke ta wannan abin tun daga waje ma ana jin to ku da shi ku zo duniya ku da mu da duka rikicin gado ni bare ne saura kai ka shi rigima zai ce wani bari. A nan tun mai mun za ku yi ne kan? Ba wai da shi me yake, ai mun yake kalan me yake. Ba ya kama mamu. Ya ce ai mun shiru na ce mun bari. To dan ya ce ma bare baro ya ce ma ko me? Gado dai raba ce za a yi. Yawwa. Sai an raba. Wallahi sai an raba. Yadda za a yi wannan ja'irin mu san yadda za mu kauda. Ga abu mafi sauki. Menene? Mu je mu so biya dan tofa. Ya dan tofa. Ya fi karfi ko? Ya fi karfi. Mu zabga manja a cikin abin tunda dan yunwa dangare. Dan yunwa ne. Dangare. Mu zabga manja. Ya mutu. Shikenan. Sai ya kara da biya. Alquran. Wallahi amma gaskiya yaran la kaka ya wala. Tambaye ku yake ina dan kon na. Ko a je saka ba mu kawo. Ni za ga bakan magana. Na magana. Ai magana muka ga maka. Ina karfan yana sa yake. Ina son magana da magana kuma da makami da makami ya to ku yi magana da babban ya zai ga mu wannan sharan shiri rikicin gado zai rika zo muku ne duk ranar Asabar misalin karfe 8 na dare sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mu ta Hausa Cinema TV rikicin gado wanda ya bada umarni Rufa'i B Ahmad mataimakin mai bada umarni baban nan one boy rikicin gado